idan muka ce 'yan ɗariƙo ba su karanci ƙa'idodin musulunci da dokokinsa da shari'a ba sai a ce an rena su. Yawanci abinda suka karanta karama ta waliyai da tatsuniyoyi ko ba shi ba ne? Kwanan nan abokin karatu na kilasimet ɗina gani gashi Nazifi Alkarmawi dan Kano ne. Mun yi bayar da shi ajin mu daya. A lokacin saboda tsaban dakikanci repeating ma aka yi masa muka tafi muka bar shi. Yake na yanzu aka zo aka nada shi ya zama babban malami. Sai yana bada fatawar da ko shedan bai taɓa bada ita ba. Ko dan Islamiya bai bada ita ba. Ya ba da wata cewa idan an sake mace da ciki shi kan bai yi ba. Ina ya samu wannan? Wa ya taɓa faɗa? Wa ya taɓa faɗa? Babu wannan. Istibra'i ma da ake yi da mace take yi jini guda ai a tabbatar da bata ciki ne. To in ciki ya bayyana fa ba shi kenan bane? Shi kenan dama ya bayyana, ciki ya bayyana, shi kenan. Sakin da ake ce bai yi ba shi ma akwai saɓani a kansa, shine idan mace tana al'ada tana jinin haila aka sake ta, saboda hadisin Abdullahi ibn Umar. Wasu ka ce yayi, wasu ka ce bai yi ba, saboda manzo Allah ya ce murhu falyuraji'aha summa tuhidu, ce mace ce dawo da ita sannan ta yi haila, an ta yi haila su mata tsarhar sannan ta yi tsarki. Wasu Ibn Taymiyyah yana ce bai yi, wasu ka ce yayi. Amma mace in cikinta ya bayyana ittifaqan duk malaman duniya sun yarda ana iya sake ta, kuma iddanta shine in ta aihu. Me Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. In ka sake mace yau da ciki, in yau ta aihu ta fita idda, an wuce wannan. Kaga bai sani ba. Ya sake fitowa kwanan ne ya bada fatawa, ya ce wai idan liman yana huduba in kai nafila babu sallan juma'a ka ta baci. In ji Sheikh Nazif Alkarmawi Alkomadi ba ku ka saka masa wadani ba zan wannan ba. Wai juma'a ta baci. To ga manzo Allah ce hadisi sai ingantacce a cikin sai Muslim, idza jaa ahadukum yawmal jumu'ati wal imamu yaqtubu fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn wal yatajawwaz fihima. Manzo Allah ce idan ɗayan ku ya zo masallaci ranar juma'a liman yana hudu ba kar ya zauna sai na fida raka'a biyu, sai dai yi karatu ba da tsayi bai sauri ya gama shikenan fa. Sai ce wai wannan ma wai wanda mazala ya zo ya tambaye shi ya ce masa kayi sallah raka'a biyu, ce bai ce ta kai, ya ce a wannan ai Bilal ne. Bilal ne kuma sai ce ma kususiya ce ta Bilal a yi nafila in liman yana hudu ba, amma kuma ta ya keɓanta daga Bilal ne. mazala ce za ji a hadukum in ɗayanku ya zo kowa kenan musulmi kuma ya zama kususiya. Kaga bai san ma ina ake samun kususiya ba, bai sani ba. Kuma da ya ce Bilal ma ba ma Bilal ba ne, Sulaikil Gatafani ne, gashi na Buhari gashi a Musulun, Sulaikil Gatafani ne. Tamanin kaga shehi ne ba, ya kuma tara muridansa da yawa a gabansa a Kano. Ajin mu ɗaya da shi. An bashi mafi Allah har fatawa ke amsawa. Adalin da yasa sanani da lemuran sai da baci ma kenan. Irin wa'annan mutanen wai su ne kuma ake sa su a duniya wai su ba da fatawa. Suke ba da fatawa? Yana ba da fatawa shi din? Ai akwai program ɗinsa na filin fatawa a wani gidan rediyo a Kano. Allah tabar gaza. Wannan yana mu sha ruwa tsuntsaye daga sama ba daga sama ba. Allah ka tsare mu. Amin. Ka tsare mu. A'a. Akwai lokacin da naga ko Ghana ya je ko kasashen kudu dinnan ne ya je, naga da ake ta tara masa hadaya miliyoyi. Tara masa ba kayan kuɗi ya dawo ce ta shi ke. Sai wata shekara tare maulidi ne fa. Ya ce to yanzu wani ya da su bar maulidi.
yana su bar maulidi tunda da shi ake tara musu kuɗi a zo a yi ƙarya wa manzon Allah a yi ƙarya wa sahabbai a karanta karamomi na ƙarya a tara musu hadaya su ci karjihunsu su tafi wata shekara ma haka za su yi ta yi don ka zo ka ce bidi'a ne ko sauraron kama za su yi waye zai saurare ka Allah sauwa Allah sauwa Allah sauwa